To yanzu kuma bari mu leƙa jamhuriyar Niger, inda sama da mako guda kenan da shugaban ƙasar MUHAMMED BAZUM ya kai ziyara yankin DIFFA na ƙasar, inda mutane da dama ke gudun hijira sakamakon matsalar tsaro. To duk da cewa a lokacin ziyarar dai mun kawo muku rahotanni kan yadda ta kasance, abokin aikinmu a Niamey Yusuf Abdullahi ya sake duba mana wannan lamari ga kuma rahotonsa. Wannan ziyara ta tsawon kwanaki uku da shugaban kasar ta Nijar MUHAMMED BAZUM ya kai a yankin na DIFFA da ke kudu maso gabacin kasar ta kasance ziyararsa ta farko da ya kai a wani yankin Nijar tun bayan hawansa kan karagar mulki. Shugaban kasar ta Nijar MUHAMMED BAZUM ya fara ne da ziyartar barikin sojojin kasar da ke birnin DIFFA. Wanda kuma ya jinjina wa sojojin game da yadda suke ci gaba da samun nasara a 'yan watannin nan a gaban abokanan gaba. Ya ce na zo ne a wannan gurin domin isar da godiyata da mata al'ummar Nijar baki daya game da nasarar da kuke ci gaba da samu, duk da cewa kamar kowane al'amari da farko ana cin karo da wasu matsaloli, to amma sannu a hankali tafiya na tafiya sakamakon kwarewar da kuke ci gaba da samu. Al'amarin na zuwa da sauki kamar yadda ake gani a 'yan watannin nan, irin bajintar da kuke nunawa sakamakon nasarar da kuke ci gaba da samu.